makaranta. Wanda bai iya karatu da rubutu ba jahili ne, amma wanda ya fi shi jahilci shine wanda ya san gabas amma kuma baya sallah. Komai da ka gani a duniya yana da mabuɗi. Mabuɗin ilimi shine tambaya, mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. A da can mutane ba su da asibitoci, amma suna da lafiya, ba su da yawan kuɗi, amma suna da arziki, ba yawan makarantu, amma akwai ilimi, ba hanyoyin sufuri da na sadarwa, amma akwai sada zumunci, ba su da yawan ni'imomi, amma suna da jin daɗi. Ko ka san dalili? Albarkar abu ya fi yawansa. Abin da ka koya da farko a cikin addini shine abin da za a tambaye ka a cikin kabarinka. Ba tarin ilimi ke da muhimmanci ba, amfanin ilimi aiki da shi. Abubuwa uku ba su da tsada: ilimi da lafiya da sadaki.